adba a mahmulu duk ɗan da mace ta durƙusa ta haifa ko da ya daɗe lafiyarsa garau ya ci ya sha ya more ya mulki a mashi jiniya wata rana sai ya mutu ko ya ki ko ya so ƙarshen tuka shine tik babu yadda ka iya a ƙara shekara 5 a sake ƙara wata shekara 5 a goyi bayan wane ya zarce kar ya zarce ya zirce ya ƙara zarcewa wallahi tallahi sai ya mutu ko ya ki ko ya so kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada tare da kuke ko ina ne ko kana tafi ko a zaune ba ta ko kunyar suwa ne da tana da makangari ne ai da lamarudu bai mace ba dubi dai fir'auna wai shine dagawa ba kamar shi har cikin ruwa ne ta bishi mutuwa kenan bai haye ba ta makare shi bai kai ga abin da ya yi nufi ba ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki ga dubun matsara a ɗaki yan security kenan ko ba zazzare ido da bakin gilas inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko marar kwabo ba talakan da baya da ko kwabo ba ta kyale shi ba ta cira sama ta ci tsado ta buge shaho ya faɗo a ruwa ta farma kwaɗo karkashin ƙasa in ta kurɗo ba ta kyale sari da kurkudu ba wai zai ce zai dawoma ka yi shekara 5 ka kara shekara 5 wallahi kar ku damu su yi ta kara 5 din ba wai suna haɗa kai ba za su kara kansu 5 su kara wata 5 ba sai Allah ya ga dama ba ai mun ga aya a cikin kasar nan ayar da muka gani a daidai lokacin marigayi general abacha da abuyola da wane ne ba karamar aya bace ba Najeriya ta shiga rudin ta shiga ba ko ba za ta shiga ba rikicin June 12 yarin tabe an rasa ina za a an ce sai an zarce an ce kaza sai ubangiji ta'ala zo ya karbi rayuwar general abacha Allah ji kansa ya karbi rayuwar abiola shi ma musulmi ne Allah ji kansa shikenan kasar ta wuce kuma aka shiga wani sabon faifai na Najeriya to shikenan sai ku ce sai kun wuce ku wuce mu gani ma'ana sai ka ce ku kuke kasafin shekarun ku ne kuke kasafin shekarun kenan ma ma'ana idan kun ga dama ku wuce in kun ga dama ku sauka wani ya hau kada Allah sa ku sauka ku ci gaba mu gani babu inda za ka yi thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin wallahi dole sai mun bar wannan wurin wani ya zo ya zauna ko mun ki ko mun so dole limamin juma'an nan ya bar minbarin nan wani ya hawo ta rana dole mai tafsirin kujerar nan da mai jan bakin ya sauka wani ne zai tafsirin wani zai ja bakin dole a kowane gidan gwamnati wanda yake cike fita wani ya hau ko ya ki ko ya so ko a kusa ko a nesa kuma za a yi wa mutum hisabin me ya aikata a tsawon mulkin ka me ka gudanar shine ya kamata ka yi lissafi ba ka zarce ko kar ka zarce ba Allahu akbar